20 kaga shekara 9 kenan. 'Yan Boko Haram sun kai hari coci-coci guda 83. Sun kuma kai hari masallatai guda 72. A cocina sun kashe mutum 1,521. A cocina 'yan Boko Haram a hare-haren da suka kai na shekara 9 sun kashe mutum 1,521. A masallatai kuma inda suka kai hari 72 sun kashe musulmai 2,017. Kaga kenan yawan cocinan da suka kai hari ya fi na musulmai da 11, amma yawan musulman da aka kashe ya fi yawan kiristocin da aka kashe da kusan 500 a masallatai. Wannan bincike ne da na gabatar na PhD na, wanda ba ni na ƙirƙiri alƙaluman ba. Alƙaluma ne a Amurka aka tattara su. Council on Foreign Relations na Amurka suna da abin da suke kira Nigerian Security Tracker, wanda duk halin da suka kai